Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa a sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, Rama Sado ta ɗaya daga cikin 'yan mata na ƙungiyar shirya fina-finan Hausa wato ta Kannywood. A kwanakin baya idan ba ku manta ba, akwai wani biki da ta yi na buɗewa wani gidan abincinta wato Sadau's Home. A wannan biki da ta yi na buɗe wannan gidan abincin nata da ta yi, akwai wasu kayan da ta saka jajaye wanda sun bayyana surar jikinta da kuma ya saba al'adar Hausa da kuma addinin Musulunci. A wannan bidiyo da ta yi da kuma hoton nan da ta yi na wannan murnar buɗe gidan abincin nata, ta sha zage tsinuwa a idan mutane. Sannan kuma bidiyon ta yi yawo a kafan bisa da zumunta. Sannan kuma ta shiga wayoyi da dama na mutane waɗanda suke kasance a manhajar YouTube da sauransu. To a yau kuma za mu nuna muku bidiyon kafin mu shiga gundarin labarin. Ga bidiyon nan sai ku kalla. A wannan biki da ta yi har ta gayyato wannan fitaccen mawaƙin Hausa hip hop wato classic, wanda shine ya zama amininta a buɗe wannan gidan abinci da za a yi. A yau kuma sai Rama Sado ta gayyaci Adam Zango da kuma Zaharaddin Sani wato fitattun jaruman fim ɗin Hausa da ƙungiyar Kannywood zuwa wannan gidan abinci nata domin su sha ruwa. A gaskiya Adam Zango bai taɓa tunanin Rama Sado za ta yi masa wannan abu ba, domin duk da ma dai daga baya kwanakin baya sun samu matsala, amma an ce daga baya sun shirya. Domin idan ba ku manta ba, a kwanakin bayan mun kawo muku wasu hotuna waɗanda suka nuna cikakkiyar alaƙar su da ta ƙara ƙulluwa da ita da Adam Zango a cikin wannan bidiyo da muka kawo muku. Sannan kuma sun yi wasu hotuna waɗanda suka jawo cece kuce a kafafen sada zumunta, wanda ta ɗora hannunsa a kafaɗarsa, shi ma ya ɗora hannunsa a kafaɗarta. To a gaskiya da bai dace a ce waɗannan hotunan suna yi sau tunda ba mu har da masu bati. To amma dai ta ce ita a tsakanta da Zango ba karamar jituwa ba ce, sannan kuma suna mutunci matuƙa sosai da ita. Sannan kuma ta ƙara da cewa Zango babban amininta ne, domin ta shiga rintsi da yawa a rayuwarta, wanda ta sanadiyar Zango Allah ya bata dama ta fice daga irin matsala da wasu abubuwa da ta samu a rayuwarta. To shi yasa ma ta yi masa wannan karamawa ta ban girma, sannan kuma ta gayyace gidan wannan abincin nata mai suna Sadau's Home, Sadau's Lunch kai, domin ta biya shi ko kuma ita ma ta nuna kyautatawarsa a bisa dangantakar da take tsakaninsa da ita da shi. To kun ji yadda wani al'amari ya kasance ga wannan jaruma Rama Sado. Sai ku kasance da mu domin samun sababbin labaran Kano da kuma na duniya a kodayaushe. Mun gode da kulawarku. Farin cikin ku shine namu. Yawa ku rinka bibiyan mu a shafinmu na YouTube, suna da mai suna Dan More TV, ku sha sabrar abun mamaki.